the ulama, scholars who usually hide the truth because of worldly ends. Allah subhanahu wa ta'ala said, إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ مِنَ اللَّهِ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا النَّارَ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Allah says, verily, those who consider Allah has sent down of the book, that is the Quran, and purchase a small therewith, that is of only teeth, only ends, they eat into their bellies nothing but fire. Allah, as a result of that, will not speak to them on the day of reflection, and neither will He purify them, and there is going to be a terrible torment upon them because of concealing the truth. Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba bara, bayan kwana a aya ta 173, idan za mu yi waya mu kalli aya ta 172 da cikin wannan sura, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira da musulmai masu imani da biyar za a yi a kai a kawo ka ci daga abin da Allah ya halatta maka. Halattawa ta fuska biyu, ya zamto halal ne a ci shi kuma ta hanyar halal ka same shi. Duk abin da za ka ci ya kasance yana da waɗanda sharuɗa. Ka same shi ta hanyar halal, kuma shi abin halal ne a ci shi. Bayan haka na kuma Allah ya nuna wasu abubuwa wanda suka haramari daga cikin ci maka da musulmi zai ci ya ce haramun ne aka ce su. Bayan an gama bayanin abin da za a ci na halal da wanda ba na halal ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce to su kuma waɗanda suke koyi gaskiya. Bayan Allah ya saukar da gaskiya a cikin littafin sa Al-Qur'ani, sai zato suna sayan ma'ana ayoyin Allah da ɗan romo ɗan kankani, ma'ana suna koyi gaskiya don wannan zuƙo na duniya, don wani ɗan ɗanɗanon ɗani na duniya. Su koyi gaskiya da Allah ya saukar a cikin Qur'ani. Sai Allah ce to irin waɗannan sosai duk abin da za ka ci, duk abin da za ka karɓa a sanadiyyar koyi gaskiya da Allah ya saukar a cikin Qur'ani, to ka san da sanin ɗan uwa, ka san da sanin ɗan uwa, ba abin da ke bara a cikin turbinka Allah ya ce sai fitar da ma'ana kana tattala wa kanka azaba ne da za ka kai shi gobe kiyama a lokacin da ruwa da goro da ya ga shiga aljanna. Kuma bayan wannan daga cikin sakamakon abin da mutum zai samu idan yana koyi gaskiya musamman ta hanyar ilimi, Allah ya ce wala yukallifukum yawma Allah ba zai zo su magana ba, magana ta jin kai, magana ta jin tausayi, magana ta sausasawa, magana ta rahama a ranar kiyama. Yace kuma Allah ba zai tsarkake su ba a dukkan wani zunubi da za su aikata babba ko na kare. Wasu a lahira ana samun sauki idan ka kiyaye munanan laifuka manya-manyan kabarai, to ɗan ƙanana Allah ya kan tausaya sai koyi maka su. To duk wanda yake koyi gaskiya na ilimi bayan ya tabbata cikin Qur'ani, Allah ya ce to irin su Allah ba zai magana da su ba, ma'ana ba zai tsarkake su ba duk wanda kalmi da ke nan ba ka shi. Haka ba ko a duniya aka ce ya yi maka da cikin kwakwa, wallahi zai ba ka ci. To ba zai ce an waye gari a farfajiyar kiyama. Ya ce bayan haka na kuma Allah ya ce ba da ma'ana mutane suna da wata azaba mai raɗaɗi a wurin kiyama sanadiyyar koyi. Malamai masu fassara sun je sun dawo cewa a cikin dalilin saukar wannan aya, wato sababin nuzul na wannan aya, ta shafi Yahudawa da Nasara. Yahudawa sun kasance suna koya siffofin da yau a taura ta zo da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don kasu da imani da shi. Sai ga malaman da ke cikin su sai suna shashshaye wannan bangaren ba sa bayani siffofin su ba su ci Allah sun ba su da su ci. Haka gama a Kiristoci akwai irin wannan wanda Allah ya gaya mana a wurare da dama cewa sun koyi daga ciki idan ka je cikin Alƙur'ani a sautin sama. Allah ya ce wa Isra'ila da zai da Maryam ya bani Isra'ila ya Rasulullahi da ya mutu sai Allah ma bai da yake da Taurat da bashar da Rasulullahi min ba'di daga ciki shine lokacin da Annabi Isa ya ga yawa cewa lallai ni manzo ne zuwa gare ku daga Allah, kuma san da yana ga abin da ya gabace shi a Taurat. Bayan haka ina muku alƙashi da zuwa wani babban manzo mai daraja da kima mai muhimmanci mai kima shi ne sunan shi Ahmad, yani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da ya zo sai suka shafe da cikin mai tsakani
don kada wanda su basu saboda wannan su ko na rogo da ake ba su a basu za ku iya yarda ko a yau da aka ce mutum fasfo ko wani bare hidimar da ke cike masu ɗaka ɗan da Allah na ba ta kaɗan bane in ka fata taso ne ba ko ya suke ba shi wa ai ya kai wajen mamu a kasar Hausa da aka ce ma in haka na da sai shi ka ba haka bane sai a ce duk wanda yake harkar lalaci to ya kuma talauci zai sai ya yi Allah sarki Allah ka yaje mana brothers and sisters in the sababun nuzul of this verse the commentators of Holy Quran said this verse was revealed in order to expose the people of the scriptures, that is the Jews and the Christians, who they conceive what Allah has said in those books, that is in the Torah, revealed to the Jews, and the Injil, that's the Bible, which was revealed to the Christians. They concealed the content from it in order not to make their followers understand what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tells them to follow it. And Allah has already exposed it in so many places. One of the places we remember in Surah Al-Sam, Allah subhanahu said, "What is Allah said in Maryam ya bani Israil, inni Rasulullah musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrat wa bashirun bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi." That tell you, Rasulullah, oh Muhammad, that by the time that Isa alayhi salam was telling the Christians that you should know and the Rasul and the servant of Allah who come before you and testify what is already in your hand, that is the Torah. But I'm giving you a glad tidings that another Rasul is coming who has highlighted the last and the seal of the one prophet. His name is Ahmad. So we now follow him. So they usually hide this kind of places, refusing their followers from seeing the progress of understanding and following Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Like Allah subhanahu wa ta'ala said, whoever involved in concealing the truth, in the day of Qiyamah, Allah will never speak them in the dawn of mercy, in the waters of Rahmah. And Allah will never clear them of any sin, whether it was God. It has been collected in one of the hadiths of Rasulullah that says, whoever did not go stop committing the kabair, that is the major sins, Allah will overlook his morals. But if you belong to the group of people who conceal knowledge, who conceal aid, who refuse to tell the people the exact truth that Allah has revealed in His books, Allah will never conceal such kind of sin. Both the day and the soul Allah is going to expose you. And whoever is being exposed in the day of judgment, certainly is going to be greatest one life, because he's going to be the dweller of Jahannam. And Allah says, He will never clear them, and will never talk to them. And at the end of the day, they are going to see the very painful famine of that fire. Allah protect them. Now, Allah said, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة وما أصبرهم على النار. These people that conceal the truth after being revealed to the whole truth of Allah, He said, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Their own example is those are who have purchased error at the price of guidance. They refuse to follow the guidance. They purchase error, they purchase mistake, they purchase what is not correct in place of what is correct. Because refusing to tell what Allah has conceived, refusing to tell exactly what Allah has revealed in the books, is just like saying you buy error guidance. Because the guidance is given to you. But because of the worldly things, you refuse to tell the truth and perceive it. Allah said, this group of people, they are stealing guidance, or they are using error to buy guidance, or they are selling guidance to buy guidance. But Allah will not cry. And they are also buying tournament of welfare with forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah said, look at it. What makes them to be able, do they think they can endure the punishment of Allah in the hellfire? What lead to them to be able to, instead of saying the truth,
They went and hiding the truth, expose it, concealing it. How bold are they to withstand the voice of Allah in the hellfire? Allah subhanahu wa ta'ala ya muwa yana cewa irin waɗannan da suke koyi gaskiya bayan Allah ya sanar da ita. Su ce su ne waɗanda suka sayar da shirya suka sai bata, ko kuma suka amfani da bata wurin sai don suka sai da shirya suka bata. Saboda ɗan maikon duniya da suke samu. Sannan suka zo suka sayi azaba suka ba da abin da kafa. Wanda duk ya kasance sai Allah ce, abin da ba ya mamaki. Suna jin suna iya jure ma azaba da Allah zai masu akai balle sa suka yi wannan aiki na Allah ya saukar da gaskiya su kuma su ɓoye gaskiya. Domin lokacin da ka ɓoye gaskiya bayan Allah ya saukar da ita, tamkar ka karbi azaba ne ka ba da kafara. Tamkar ka karbi ƙarya ne ka ba da gaskiya. Don haka yin wannan kuskure malamai suka ce wannan ayat ba wai lalle a malamai da gudawa da tsara ba, hatta mu a wurin wani musulmi ya zanto ga gaskiya ƙarara amma ka ɓoye ka yi amfani da ita don wani maikon duniya, don wani ɗan laso da za a baka, to kai ma kana da wani kaso na irin ɗabi'ar da gudawa can da nasara. Da kuma Allah ya kare. Shi sa a wani hadisin Allah sama ke cewa daga cikin manya-manyan jihadi shi ne ka iya faɗin gaskiya a gaban shugaba a tsaro. Shugaba ne ba daidai ba, ka iya zama ka bar shi ka gaya mashi ran daidai wani abun ba daidai ba ne ga daidan. Yin wannan yana daga cikin babban jihadi wanda ba kowa ne ya zo ya ba. Domin su yawa ya sha ba ruwa. Za ka ci mata lokacin sallah ya yi. Limani ne a unguwa ko a masallacin gidan yalla bai. Aka ba shi da limamin hamsalawa. Za a rikar mashi da kafin shagali. Akwai wanda aka ba labari ba san gaskiyar magana ba. Aka ce an yi sallah lokaci ya yi an tada sallah an sallame ana sallame su ne gida ya wuce an yi sallah an ce ya kaɗe ba a yi sallah ba masaki. Saboda bai gida bai samu. Ban gane ba kun gane labarin. An lokacin sallah ya an faɗi cewa za a tada sallah lokaci ba. Liman ya tada sallah. Bayan an yi sallah sai ya bai yi shi ya rasa yadda. Ce liman an yi sallah ne ya ce a raga da wani ba za a sake. Na bila haka kuma alhali sallah haka da yana ganin in ya ce an yi sallah ranka da bai samu sallah ba to ran nan bai da cin Allah ya yi so daga koyi gaskiya a dukkan yanayi da yayi wannan yana da fadi da yawa hatta a cikin ma'amalar da yau yayan da kai ka aura a kai da matar ka ne a kai da aboki ne to abin da ne gaskiya ba a shi ka tsaya ma gaskiya don shi zai cece ka kuma ita ne za ta daga ka samu kan gida shi Allah ya daga ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Why would you punish them? Why would you not speak to them? Why would you not render your message to them? Why would you not consider their minor sins? Allah now replied that ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. The reason is that Allah has sent down His book, the Holy Quran, in the truth. There's nothing that is wrong in the Quran. Whatever is in the Quran is a complete and logic of the truth. And why would they consider this truth? This is the reason why Allah says don't punish them. Because it has revealed what is the truth in the Holy Quran. And these ulama, all these sheikhs, all these scholars continue to hide or conceal the truth contained in the Quran. Why? Allah has revealed it in the sense of truth and you deny people to it. So this is the reason why ulama say, if you are knowledgeable, and at this very moment, your knowledge is needed by the community, it's haram for you to pursue this knowledge. You must take it out. Allah said, وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. And certainly, verily those who disputed as regard to the book, that is the Quran, are far away in the opposition of what Allah has revealed. Yan uwa musulmi, kamar an tambayi Allah, ya Allah me yasa to kai ma wadancan mutane azaba don sun koyi gaskiya, don sun yi faɗin abin da ka saukar Al-Qur'ani daidai yake. Sai ce, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Yace dalilin shi ne Allah ya saukar da wannan littafi na Qur'ani da gaskiya. Don me za su koyi gaskiya? A shiga da kuskure ne mutum ya koyi gaskiya. Malamai na cewa ko da ilimi kake da shi,
bai zan to a inda kake al'ummar na da buƙatar ilimin nan naka to dole ne ka ba da shi ɓoye shi laifi ne za ka shiga cikin wannan azaba ko faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala. Baka yawan musulmi mu gane wannan kuskure ne Allah ya saukar da gaskiya ka kuma santa ka koyi babu taurin kai babu kai kashe shi ta kai wannan ka san abin ba daidai bane iri ka take ka murshi alhali Allah na kallon ka mala'iku na tare da kai suna rafa da duk abin da haka sai Allah yake cewa innal ladina ikhtalafu fi kitabi la fi shaqaqin bayyin lalle irin waɗannan mutane waɗanda suke saba wa gaskiyar da Allah ya saukar a cikin littafin Alƙur'ani to sun ɗauki ainihin gaba ko kuma sun ɗauki kishiyantar gaskiyar da Allah ya saukar. Kaga shi ka ja rigima ne tsakaninka da Allah a ce Allah ya saukar da gaskiya ko kuma kafin. Allah muke roƙo ya gafarta mana. Now, brothers and sisters, Allah subhanahu wa ta'ala said in the next verse, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Brothers and sisters, after Allah Ta'ala has exposed or has told us the dangers or the consequences of concealing the truth after Allah has revealed it in His Holy Book. Now, there was some disputes. Initially, all the prophets, before the coming of Prophet Muhammad, usually face Baitul Muqaddas, Jerusalem, Masjid al-Aqsa as the Qibla. That is where they usually face in terms of global prayers. Now later, Allah subhanahu wa ta'ala changed the Qibla to Kaaba in the holy city of Makkah. So because of that, the Christians and the Jews started opposing this. The Jews, they usually face where the sun rises, while the Christians, they face the west from Medina towards Masjid al-Aqsa. So there was an argument that where the Muslim live west, refusing to face the Masjid al-Aqsa, just as the way all the prophets before the arrival of Prophet Muhammad were facing. And the Jews claim that they were facing where the sun is rising. So this continued to go around among the Ummah at that time. This one is trying to drag people towards their own side, that is to face Masjid al-Aqsa. The Jews are trying to drag people to face the east where the sun is rising, while the Muslims are facing the Kaaba. Now, Allah, in order to clear all the competitions, He said, لَيْسَ الْبِرَّ أَنْ تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبْلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah now clear that it is not albir. Albir means piety or righteousness or obedience to Allah. It's not the righteousness, or it's not the only form of piety for each and everyone, or as the only act of ibadah or obedience to Allah, that is to turn your faces towards the east
go towards the west in terms of prayer. Allah now clear what is called al-birr, what is called al-piety, what is called what? At-taqwa, what is called righteousness. He said al-birr, that is quality of you being a believer, is to believe in Allah, one and only. That He is the only one you are going to worship without associating any partners to Him. In terms of acceptance of order, or in terms of seeking for any assistance or alleviation of any suffering. You must totally submit to Allah subhanahu wa ta'ala one and only. Yan uwa musulmi, bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama mana bayanin haɗarin da ke tattare da ɓoye gaskiya, sai zamto an samu saɓani da an ce kace da kace ce ce a tsakanin al'umma na wannan lokaci, inda Kiristoci gashi Allah ya ce yanzu a koma kallon Ka'aba a matsayin alƙibla idan za a yi sallah. Alhalin kuma annabawan da suka gabata zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suna kallon Baitul Maqdis. Sai da to Kiristoci na ganin yanzu musulmi da suka kauce ba sa kallon Baitul Maqdis su koma kallon alƙibla, mana Ka'aba, sun saba domin asali ga yadda yake. Su kuma Yahudawa sai suna kallon inda rana ke kullowa, nan ne suke duba a matsayin alƙibla idan za su ibada. Su kuma musulmi suka ce ai ga annabin ƙarshe, annabin da ya fi kowa daraja da rahama, kuma Allah ya ce musu a koma kallon Ka'aba a matsayin ne alƙibla. Wannan kacece ne sai kowa na kallon inda yake ganin ya dace a kalla shi ne daidai, shi ne ɗa'a, shi ne biyayya ga Allah, shi ne ma cewa ka san bawa Allah. Sai Allah ya warware duk matsalar gaba ɗaya. Sai ce laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib. Ku da sani wai shi ɗa'a biyayya ga Allah bin dokokinsa ba wai ya ta'allaka bane kawai a kallon gabas ko yamma da cewa a duba na kwa duba. A'a, babban al'amari wanda ke tabbatar da menene da'a ga Allah shine man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah shi kadai tallata da cewa shi ya dace kuma ya cancanta da abota masa ba tare da an haɗa shi ruwa ba tare da an masa kini ba tare da an samu masa kishiya ba, ta bangaren dukkan wani abin da ake nema akalla kariya ko ci gaba ko neman arziki ko abin da ya da haka, da dukkan wani abin da ya shafi bauta to da Allah kada yake, wanda sai ka samu wannan yakinin a zuciyarka tabbas to shi ne ka kama hanyar ne ya ce baya da na kuma ya zanto ka yi imani da ranar alkiyama, rana ta ƙarshe. Yan uwa musulmi yau wata rana Monday, to wallahi a kuran za ta wanda ƙarshe ba ka ƙara wata manda a duniya, kila ma yau ce ni da kuma ba wanda ya tabbatar zai kai talatin. Kila yau kake mandan ƙarshe, to akwai rana ta ƙarshe da kowa zai a duniya, daga nan ita kanta duniya ta tashi kanta ta tashi gaba ɗaya a tare da wannan. Shi sai yana da cewa rukunan imani na musulmai su yarda da cewa akwai wata rana ta ƙarshe da za ta zo, ita ce da ake kira ranar ƙarshe ko ranar tashin kiyama, wanda Qur'ani ya zo mata da sunaye daban-daban. Babu lokaci da za mu karanto, amma za ka ce a wuri an ce mata yau da ke, a wuri an ce mata yau da gabu, a wuri an ce mata yau da gashiya, a wuri an ce mata yau da ƙari'a, yau mai zilzala. Duk waɗanda suna tashi da dama ne saboda a hawa abubuwa ɗabi'u da abubuwa za su kasance a wani ranar daban-daban nau'i daban. Allah ya sa lokacin sa. Brothers and sisters, Allah subhanahu wa ta'ala has said, for you to become righteous, it's not by facing the east or the west. It's total submission and giving to Allah subhanahu wa ta'ala, and then believe in the day of Al-Qiyamah, the last day. Today is what? Monday. Wallahi, there is going to be a day that you have your last money in this life. Possibly it may be today, and it may be me or you. Maybe I will just enjoy our last Monday today. Maybe you will die before next Monday. What it means is that one day there is going to be a last day that even the whole world will know that we will no longer exist. We all gather in front of Allah subhanahu wa ta'ala
in order to give every one of us the word of fasting which He has done. It's time. So maybe we'll have to stop and give this verse tomorrow, inshallah. Because according to the promise, we are to stop by 1:30. Though we have started late, but we pray whatever you have said that is right, may Allah will all of us. Wherever we are, Allah will give us forgive us. May Allah forgive our errors.